To kamar yanzu kenan za mu iya gwada maganin bindiga koko. Ya dama mu gwazajji ne. Mu ko can dama mu ba shakka ba kwanto. Mun san bindiga in Allah yarda ba ta da wani al'amari a tsakanin mu da ita. Saboda mu yanzu wannan shirin da ga mun yi wallahi mu yanzu da za a samu inda tirji yake ko yaransa ko makamantansu su ce mana suna guri kaza wallahi mu ba sai sun zo ba in sun isa su bugo waya su ce mana suna guri kaza wallahi mu za mu dauki mu da kanmu za mu dauki jikin mu kai inda suke domin mu yaƙe su kuma mun san in Allah ya in mun je inda suke wallahi dukan su babu wanda zai sha sai wanda Allah ya raga mawa. To kamar yanzu za a iya gwada mana koko sai wani ba. Kana bukata za mu iya gwada maka ai mu ba kokonto mu lakanin bindiga ba ma shakka ba ma kokonto. To a gwada min cewa malakanin bindiga daga nan din Najeriya inda zaka ji duk duniya inda za a gwada malakani iya abin da za mu gwada ma iya abin da za a gwada ma kenan. To yanzu za a iya gwada min yanzu koko sai bayan wani lokaci to. Malam ku koma gefe ku gwada mashi. Ku koma gefe mu duka za mu jira. To gashi kana gani. Na gani. Malakanin ka gani? Gashi kana gani. Gaskiya ne. Yawwa ka dauko shi? Na dauko shi. Gashi zara ta a wuyana. To yanzu ina jira mu gani a gwada wa mutanen da su ga cewa ba ma tsoron su ba ma shakka duk wani dan ta'adda da yake kasan nan zaka dauko wa daga yanzu kenan hada ko yanzu ko gobe shirya ku shirye kuke mu a shirye muke inda da dan ta'adda ne wallahi ba gudu ba da baya mun saudakar da rayuwar mu kuma har gobe su muke nema kuma duk inda suke in bar din balla tirjin ya isa shi namiji ne ni na cika baki ya ga mana inda zamu je mu same shi to yanzu kenan kamar yanzu da anan suke tsaye jira suke kawai ka gwada koko sai wani gwada ji ne daga ni har yaran mu gabaki ɗaya babu wanda bindiga za ta kama in Allah ran mun shirya musu to yanzu za a iya gwada wa mutane su gani koko sai bayan lokaci bismillah malam ko gwada musu to kuma kana ɗaukar su da kyau ga sanan duk kowa yana ganin shi to shikenan gwada su gwada ƙara gwada masu ai su tabbatar ana wannan ba kai daga sama har ba su tabbatar cewa akwai bindigari to lalle malam wannan magani yana yi to su kuma suna iya da damar da za su ƙara gwada to shikenan to lalle wannan yanki ko yanzu ko gobe wallahi mun shirya ba gudu ba ja da baya mu na bayan Nasiru Falau wallahi ba gudu ba ja da baya kumandan mu ne mu muna nan mun shirya ba gudu ba ja da baya wallahi duk in sun isa su in balla tirji ya isa shi namiji ne duk wanda ya kai shege duk wanda yake ganin shege ne wallahi mu a shirye miki wallahi shirye miki mu anna kumandan arewa wallahi duk wanda yake ganin ya shirya wallahi mu manyan mu mun hutar da su tura mu kadai wallahi gayya wa daga kenan zanan da yankin zuga ce ba yawa sai zahi zugan mu ba ta da yawa ba mu san mu 20 ba mu san mu 20 ba wanda isa in sun kai su dubu su fito su ce suna guri kaza mu same su wa daga yanzu ko dare ko rana ko kun shirya wallahi mu a shirye muke da duk wani ta'addar da yake kasan nan ya fito ya nuna mana inda zamu je wallahi mu za mu yi kanmu kudin mota mu tashi mu je mu same shi kuma dan mu yake shi to yanzu dai nan a nan wani yanki na arewa ma'aikata su sun ce sun shirya to gwamnati dai ya kamata ta taimaka mana yankin namu saboda dare da rana muna aiki kan yan ta'addan nan mu ma muna neman taimako ga gwamnati ta dube ne mu da garinmu da duba ta taimake mu in ta taimake mu ta taimaki mutane da kuma wanda ya taimake wani shi ma Allah zai taimake shi shine wannan abin da muke bukata ya kamata gwamnati ta duba tsakani ga Allah mu ba dare ba rana kullun cikin aiki muke kuma kullun fitowa muke kuma ba wai area garin mu ba a yankunan area garin mu duk inda aka buga mana waya wallahi mu kamun wani ma ya je mu ki fara dira garin duk a daga nan duk area nan wajen duk inda aka ce mana mu je to mu muke fara dira akwai yan abokan aikin mu yan rada akwai yan banga akwai sojoji akwai yan sanda duk muna haɗuwa tare da su ana tafiya amma da an ware buga waya wallahi kamun wani ya je mu muke fara zuwa don haka muna buƙatar gwamnati ta shigo lamarin kuma ta duba a taimake mu da kayan aiki yadda za mu ƙara jin ƙarfin gwiwa mu ƙarfafa mana gwiwar mu domin mu fito mu yaƙi 'yan ta'addan nan kuma Allah ya nuna mana ƙarshen su kuma muna bara ga sauran malamai a cigaba da yi mana addu'a da mutanen gari da masallaci a cigaba da yi mana addu'a Allah ya ɗora mu akan wannan matsiyatan kuma Allah ya ba mu nasara kuma muna nan in Allah ya raba gudu ba ja da baya wallahi mun dingi fatattaka su kenan har sai Allah ya kawo ƙarshen wannan lamarin to daga kenan yanzu malam yanzu abin da yake ni dai kuna neman taimako ga gwamnati muna neman taimako ga gwamnati ta ƙara shigo dama ai gwamnati da ita muke yi tunda muna fita abu kan aikin mu yan banga anan kowa ya sani muna fita da sojoji kuma muna fita tare da yan rada
muna fita da 'yan sanda. To dama muna tare da gwamnatin. Gaskiya. Amma muna so a dai ƙara shigo lamarin mu ba mu da kayan aiki.